Arabian tea ganyen shayin kowa da kowa. Arabian tea ganyen shayi mai sa kuzari. Arabian tea shine shayin kowa da kowa. Arabian tea ganyen shayi mai sa kuzari. Arabian tea shine shayin kowa da kowa. Arabian tea ganyen shayi mai sa kuzari. Assalamu alaikum uwar gida. Na'am mai gida. Yau na zo miki da wata gagarumar tsaraba. Shin wannan wani irin tsaraba ne mai gida? Uwar gida kenan. Arabian tea kenan dama ke ce mai tsantsagwaran tsabaragen jarabar shan shayi. To daga yau ta ƙare. Arabian tea ganyen shayi ne wanda ya samo asali tun daga ƙasar Larabawa. Duba daga kan Saudiya, Misira, Egypt da sauransu. Ke ba ma daga nan ba, Arabian tea yana ɗauke da magunguna iri-iri daban-daban kala-kala. Kamar haka ulcer, typhoid, har da malaria. Sannan yana ƙara farin ciki ga iyali, kai 'ya'yanmu ma za su iya sha, har ta mace mai ciki za ta iya sha. Mai hawan jini zai iya sha, mai diabetes ma zai iya sha. Tabbin mai gida a ina ka samo shi? Ana samun shi a Abuja area 11 Gimbiya Street ko kuma opposite H Medis. Wannan haka yake, kula da lafiya na mai ilimi ne. Arabian tea shine shayin kowa da kowa. Arabian tea ganyen shayi mai sa kuzari. Arabian tea ganyen shayin kowa da kowa. Arabian tea ganyen shayi mai sa kuzari. Arabian tea shine shayin kowa da kowa. Arabian tea ganyen shayi mai sa kuzari. Alhaji Mamu da mai kamfanin AAM Darumina. Nigeria Limited tilas in gaida gwarzo kwararre. Oga Sunusi, manaja kai ma na gaida kai. Manajan kamfanin Arabian tea mun gaishe ka gwarzo. Baya goya marayu Oga Sunusi na gaida kai. Oga Sunusi babban manaja gwarzo na baya kai. Oga Kebi gwani na kai ma na gaida kai. Ga jarumi na al'umma ni ma na gaida kai. Oga Sani Jan Zaki kai ma mun zo gaida kai. Oga Allah kai ma yau mun zo za mu gaishe da kai. Oga Abubakar AM gwarzo na gaida kai. Da kula da kamfanin Arabian tea mun zo gaida gwarzo. Aliyu Haide da kai da Hassan duka mun zo gaida ku. Sunusi baban soyayya da mu suke gaida ku. Arabian tea shine shayin kowa da kowa. Arabian tea ganyen shayi mai sa kuzari. Jarumai 'yan sabis mata tilas mu gaida ku. Grace da Comfort da Pets kuma dole in gaida ku. Arabian tea Nigeria Limited an san da ku. Arabian tea Nigeria Limited mun gaida kowa. Nazifi zakin fama. Kai ma mun tuntunawa. Sabi Usanni dan girma. Kai ma mun tuntunawa. Usman gaida gwarzo na. Kai ma mun tuntunawa. Shehu sannu dan baiwa. Kai ma mun tuntunawa. Dan Hajiya ina mazan fama. Kai ma mun tuntunawa. Mace ka sannu gwarzo na. Kai ma mun tuntunawa. Baban gida sha'ani nawa. Kai ma mun tuntunawa. Kiburin gaisuwa nake yi ma. Kai ma mun tuntunawa. Sunusi baban soyayya da mustake ta gaisuwar girma. Arabian tea Nigeria Limited mun sallama.